ruhidaya, ruhidaya, ruhidaya. Fatima, akwai wani wanda ke kokarin shiga tsakanin da ke. Waye shi? Haka damu da shi, don ni ban dauke shi mutum ba. To amma kina ganin zai iya rusa ginin da muka daɗe muna ginawa? Hakika mun yarda da junanmu, kuma mun gaskata kanmu akan soyayyarmu. Raba zuciyoyinmu razana ne a gare mu, ba zai iya kaiwa ga sanadinmu. Sai a bar mu da junanmu, dan Allah shi kadai ya san dalilin da ya haɗa mu. Sai a bar mu da soyayyarmu, dan Allah shi kadai ya san dalilin da ya sa ya haɗa mu tare. Sannan kuma ya dasa soyayya mai karko a tsakaninmu. Allah ya bani tare da kai, ni rayuwa mai tsawo. Allah ka azurta mu da zuri'a mai albarka da za su taso su ci labarin soyayyarmu. Ina roƙon mutuwa idan ta tashi zuwa ta ɗauki rayuwarmu, ka ta ɗauki ɗaya ta bar ɗaya. Ta yaya za na ɓallewa hanyar da ba ta da ƙofa? Ya ke mutuwa ɗauki rayuwarmu ka samu gwarzo babu mai ture ka. Ina ma a ci zan zama hawaye, ta yadda zan dinga kwanci a cikin idanunki. Labbanki su kasance nan ne inda mutuwa za ta riske ni. Ina son. Wani gyambo ne cikin zuci wanda ke mini susa, akan ki zuciya ba za ta durƙushe ba. Allah sarki mai tsayina, kalamanka suna ratsa ni. Ina girmama soyayyarka a gare ni. Aiki na ne in faranta miki rai, game da sunyanya miki ruhi. Allah Ubangiji ya bani da ki cikin ƙaunarki har bayan rai. Ya habibi, ya nishaɗin ruhi, ya kai sirrina, abin tunanin ruhi. Amin, ya kai mai sanyaya zuciyata. Na tsinci kai na cikin yanayi na sarƙaƙiya, ruhi ɗaya mai kamar yanayin gundarin zance. Ta yaya za na ɓallewa hanyar da ba ta da ƙofa? Idan a so ka samu gwarzo babu mai ture ka. Masoyi na karka je ka fata. Masoyiyata, ta yaya za a yi faɗi bayan na san cewa ke ce ganina? Wani gyambo ne cikin zuci wanda ke mini susa, akan ki zuciya ba za ta durƙushe ba. Ruhi ɗaya, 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 ruhi ɗaya. Yau na tsinci kaina cikin yanayi na so, na kwatanɗe shi tas, zuciya ta yi fes. Ruhi guda kama da ruhi ɗai a kwatance, zan ba da rai fansa, zan je garin nisa, zan jure da bugu ruwa ko Sweetheart, ina ganin shi gida ni zan tafi da. In kin je ta gashe mu da su mu. Ba na son rabba da kai. Na fi son akwai da yaushe kasance ina kallon fuskarka. Kar ki damu, akwai lokaci na nan zuwa wanda za mu kasance a inuwa ɗaya a tare da juna, kuma jikinmu na gugan juna. Allah ya kai mu wannan ranar. Ranar da zan yi ado in tsaya a gabanka ka yaba. Ne girki na kawo gabanka ka ci kai tsanti. Kuma na gani rike da yaronka mai kama da kai. Zuciyata ita ke ɗauke da sirrin da Allah kaɗai ya sani. Allah shi halicci sirrin da ke cikin zuciya. Oh, Allah da girma yake. Akan ki zuciya ba za ta durƙushe ba. Ruhi ɗaya, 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 ruhi ɗaya.
kamar yadda kuka sani suna na mazaje wanda aka fi sani da Malam Hudu, jarumi a masana'antar ka Arewa Comedian Kano. Wannan shahararren wakan da kuke jira wato wakan K-boy yana na haka yanzu haka muna kallon shi a YouTube. Na san ku dan kalli kaɗan daga ciki. Ina son duk wanda ke son ya kalli wakan nan a description din bidiyon nan ya danna link din zai kalli bidiyon kai tsaye. Sannan kuma ku je ku mana subscribing din K-boy TV, za ku ga mu rubuta a cikin script. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Nagode, naku mazaje ne.